Hello baby. Ina nan na kai minti 3 ina jira aiki sauri mana. To shikenan sai kin zo. To shikenan. Baby na, ya aka yi kwana biyun nan ba na ganin ki a wallahi a WhatsApp, lafiya kuwa? Wallahi baby na lafiya kallo kawai matsalan data. Duk lokacin da na rubuta kalaman soyayya masu daɗi ba na samun damar aika maka saboda rashin data. Haba mana baby na, ai data ta yi kaɗan ta hana ni jin daɗaɗan kalamanki. A'a, bara ki gani yanzu a baki kuɗi ki je ki siya data. Kin gane? Ki kwantar da hankalinki, da gaiwa ba ki ba matsalar data. Yawwa. Baba kun ce mama mu ta tafi ba. Ta sabulu a muna wanki. Ta ce babu kuci, ashe suna da kuci. Kuje tana cin mai suna Yamma Bubble TV. Sannan ku danna subscribe. Ku danna da yayawa. Domin samun sababbin bidiyoyinmu. Yan Hubbi TV muna tare da ku.